Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tattaunawa tamu ta gajeriyar nasiha. Gini akan hadisan nan guda biyu da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan falalan aikin hajji. Wanda duk yayi aikin hajji bai yi alfasha ba, wanda duk yayi aikin hajji bai yi maganar mata ko kusantar mace ko jima'i ba, zai koma gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Da hadisin da manzon Allah yake cewa alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin hajji da yake an yi wa Allah da'a ba a saba wa ubangiji a cikin sa ba da sakamako sai gidan aljanna. Kaga ashe wannan yana nuna mana taka tsantsan da wajibi ga alhazai su kula da nauyin da ubangiji ya dora musu na kiyayewa kada su rinka saba wa Allah a cikin ayyukansu. Allah ya sani daga cikin alhazai akwai waɗanda suke ayyuka na asha idan sun je aikin hajji. An kama mutane suna yin zina a Makka, wal iyadu billah. An kama wasu suna yin zina suna barna, namiji ya shiga banɗakin mata da gangan Amina. An kama wasu suna sata a harami, mutum ya zo a kama shi yana sane. Akwai wanda suke biyan kujera, mutum ya biya kujera kurin da ya je ya sata. Akwai waɗanda suke biyan kujera musamman don su je su yi 419. Akwai wanda suke biyan kujera don su je su damfari alhazai, su cuci alhazai. Wallahi ya kamata masu irin wannan ɗabi'a su ji tsoron Allah, masu taimakon masu wannan ɗabi'a su ji tsoron Allah, waɗanda suke taimakawa wajen kai saɓo da ɓarna wannan ƙasa mai alfarma su ji tsoron Allah. Allah ce wa man yurid fihi bi zulmin wa ilhadin, duk wanda ya nufin zalunci da barna nuzikhu min azabin alim, zamu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Allah cewa ya nufi kurum. Ashe kaga zunubi a Makka, zunubi a ƙasar Saudiya ba daidai yake da zunubi a Najeriya ko a China ko a Chadi ko a Kamaru ko a Ghana ko a Gabon ko a kaza ko a kaza ba. Waɗanda suke zuwa suna sabon Allah a wannan wuri wallahi su ji tsoron Allah, musamman irin ranaku na sallah kaga yadda alhazai suke shantakewa. Alhaji ya saka sutura ta alfahari, mata su zuba gwalagwalai su fitar da ainihin wato wuyansu a fili, zabba ana bayyana ado a yi kunshi duk Amina ana yi ranar sallah. Abun mamaki alhazai abin da suke malam kamar ba wurin ubangiji suka je ba. Wai ana cewa mun je arfa an yafe mana zunubi, bari mu buɗe littafin mu kuma mu daɗa tara abin da za mu tara. Wal iyazu billah. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata. Wassalamu alaikum.